mutane ba shi ya musu yawa ko wani hidde da ta ciwo yaro ya kawo ma shi ta gama abin nan ka ja ce ma wai ga wannan an jima zai ganka wani gani na zaɓe a ba da Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah ma nan ke musu ne ko? Nan ke musu ne. To madalla. Inda idan baka da lafiya ka zo za mu diba ka mu san irin matsalolin da ka Allah ta aka ba. Yawwa. Allahu. To madalla. Ke musu ne ko? Yawwa. To madalla. Yawwa. Da Allah za mu samu kusa. Ka tambaya kace chemistry na ce ma chemistry kuma za ka zo ka ce min kusa dan Allah ka doma ku shi daga ina kake da girman Allah Allahu akbar. daga ina ka fito to dan Allah ga nan ba zan sai da kusa ba ina wajen chemist ne dan Allah ka dai shago na gaba sannan ake sai da kusa. Na gane. Da Allah ko za su samu fuloko? Malam dan girman Allah to kai dan Allah ka doma ku shi ina kai kale ina aiki na ka tambaye ka ce min nan chemist ne ya ce maka kuma yanzu ka zo kana ce min kana tambaya na kusa kana tambaya na kusa me ya da Allah ko za mu samu kwanan da ake ruwa sama? Mana? Dala mana ko za mu samu supermarket? Supermarket? Za ka samu don uban da ya ke da.